Aha, ladies and gentlemen, Phantom 9 is ready. Wanda yake bukatan mallakar wayan Tecno Phantom 9 to gata, kun gatawa? Customize ne da sunana a jiki. Sannan kyauta ne daga Tecno. Wannan lema ne, shi ma daga Tecno. Ga kuma wani abu shi ma, USB mango fan, duka daga Tecno. Wannan kuma power bank ne, duka daga Tecno. Wannan kuma selfie light, dan za ka yi selfie sometimes da dare ba za ka iya ɗauka ba saboda ba wa light, so za ka iya makalawa a cikin stick din sai ka ɗauki wata. Wannan kuma musamman waɗanda suke duka keke suna ɗan yin training, za su ɗan iya zuba abu mai sanyi ko tea ko wani abu sai ka tafiya da shi. Kun gan shi? Wannan kyauta ne daga Tecno. Tecno, thank you so much. Duk wanda yake bukata Phantom 9 yana kasuwa already. Peace. Thank you.